buzu da raƙumi yake buzu babu raƙumi. Waye? Waye? Mudi ka bude mana. Sanda zuwa ala ala, sanda zuwa. Barka. Ai haka da. Sanda zuwa ala. Wai me yasa kullum kai sai mutum ya zo yana taɓa ɓatu a ƙofar gidan nan. Ka san ba na son in dinga tolerating wulaƙanci na jama'a ko? Ai haƙuri dan alaji yanayi ne dan alaji. Kullum kai haka kake, kullum haka kake. Ba ka san rike ma aikinka da muhimmanci. Rayuwa haka take? Ba haka take ba ya haƙuri. Cin nan shan nan haka muka rike ka. Kullum ni nake baka kuɗin karyawarka. Wallahi a salaranka na wannan satin na yanki. Dan Allah ka haƙuri. Dan Allah ka haƙuri. Idan ba ka ƙara haɗa ni da Allah zan haura satin gaba. Haba da Allah da Allah. Kullum yin ka sa ni babatu ka dinga mutum discharge. Momi gaya na. Mudi kana ina? Wannan tsoho. Wannan tsoho gaba ɗayan ka wallahi matsala ce wallahi. Kai haƙuri dan alaji sai haƙuri ka san shekaru sun fara ɗan ja. To me wani shekaru sun fara ja? Ai haƙuri Ni na ja maka? Ni na ja shekarun? Ba kai bane dan alaji. To ba ni na kullum sai ka sa ni surutu. Kai haƙuri. Idan jini na ya hau billahi allazi huwa ramanu sai an ɗaure ka na tsawon shekara 80 ka ƙarasa rayuwarka a cikin gidan kaso. Ai haƙuri dan alaji. Ina ɗan takara ne. Takara na ɗauko ka kai? Ko takara na bawa babana damar ciwon ya ɗauko ka? In takara za ka koma ƙauye mana. Ai haƙuri, ai haƙuri. Dan ni ba ma wannan ba. See my flower. Yanzu ya sharaban da ka wanke su. Wallahi yau dan samu jinkiri ne. Ka san ba su kawo ruwa ba. Duk ruwan da muke da shi. Yau din ne Kai. Dan Allah bar wannan magana. Ai haƙuri dan alaji. Yana ina kama mun. Ka kama mun ni haƙurin. Nuna min shi yanzu haƙurin. Ya haƙuri dan alaji. Au, ba za ka daina cewa haƙurin ba kenan. Ɗan iska ne ni ma fa. To, kafin dawo wallahi a gyara wannan fulawoyi. In gansu fes. An gama. Kuma ka fara da harshen kama za ka fara lallahi su. Aba dan alaji. Ina na ga yawun da zan lashe wannan abin dan alaji. Ka aro nawa ni? Ai haƙuri dai dan. Ka aro nawa ni? Haba dan Allah. Na rasa wannan irin tsoho ne wallahi. Haba. Kafin dawo fa. To dan alaji. Ikon Allah. Yaran da bai wuce tsugunan haife shi ba amma wali ni ike ma wannan irin iya shegen. Allah kana gani ka ba su dama mu ma Allah ka ba mu dama. Bare ina abun barruwan yake kamun ya dawo ya zo kora. Zaki galadi malam lafiya zaki maman baban galadi. Mudi. Dan alaji. Yanzu tun aikin da na saka jiya ba kai ba kenan. Haba dan alaji dukkan gidan nan yau fa san na share dan alaji. Ina mota da na ajiye a can wurin. Dan alaji ka san daga kai sai alaji ya dauka kayansa ya fita. Wace kutumar uban ce ta saka bai? Alajin ne kuma kutumar uba? Wai ina magana kuma ka ki miƙewa? Ya hakuri dan alaji. No, me kake yi wannan ne? Wankin abin da ka san Allah billahi ladun huwar rahmani za mun iya samun matsala da kai. Tsoho daga ma kafa nake yi fa. Ya hakuri dan alaji. Tsoho Ya hakuri dan alaji. Ai hakuri dan alaji. Allah baka hakuri dan alaji. Kin san da ya ƙara dawowa kar ka ƙara ba shi dama. To ina ma ga shi ne ya dawo. Kai ka je kuma. Gana da lahira. Allah ba. Wai ba ka ji ina magana? Yalla wai. Ni na faɗa wa hajiya ni ba na son yara a cikin harkan gadin nan. Dole sai na canza ka. Dan Allah ji kanka. Muhammadu Rasulullahi ya mu. Ka duba gidan nan ko ta ina gida ba tsafta. Me amfanin ka a gidan? Wallahi gidan nan wallahi kullum sai na share
safiya rana dare yamma. To ina son ka da abu guda ɗaya. Wannan kayan na jikin naka za ka daina sa su saboda kakka bata min ina da 'ya'ya mata. To yalla bai kana gani dan albashin nawa kake bani gaba ɗaya wallahi bani da abin da zan yi. O shikenan ba komai zan siyo ma kaya a cikin albashin naka. A'a kuma a cikin albashi na Ka tashi ka je ka duba kofar gida na yi bako. to yanzu tafiya zan yi. Tsaya za ka. Na ji kafan nan nawa kaman tsamu yake. Ina dan bukatar tausa. Bari in kira yaran nan. Me gani? Me gani? No, yanka ne. Zo na. Zo in baka aiki. ranka ya daɗe Allah ya ta jara mani. Na kira ka a hankali zaka ciki na kake so ka shige? Ya haƙuri aiki. Ba ka da hankali ba ka da tunani? Wallahi ina nutsuwar babu kuɗi ya haƙuri. Ni kake so ka gaya wa ba na biyan kana so ka ce ba na biyan ka kenan? Ubangiji Allah ya gafarta mana Allah ya ji tausasa zuciyarka. Kana ji? Ranka a wannan maganar da ka faɗa naira 500 ya sauka a cikin albashinka. Ba wannan ne ya sa na kira ka mama. Ranka ya daɗe. Yawa kafafuwa na ji sun ɗanyi abin nan ina so ka dinga tausa su. Kana tausa musu ɗaya bayan ɗaya. Yalla bai gadi fa ka ɗauke ni ba tausa ba. Au magana za ka iya ranka ya daɗe ya haƙuri ya haƙuri. Ina ba ka haƙuri. Ka binne a hankali ba kare abin kafa kake so ka yi. Ya haƙuri. Yawa ko kai fa. Tsaya yayi ina zuwa. Ina ji kaman yaran nan za su fito dan je ka shiga ɗakin ka dan boye su sun wuce sai ka me zan kalla ni faɗa idan ka faɗa kana faɗa a'a samun sake a wannan habbaci ma kana ji ko baka tashi ba ayo Allah dan alaji na'am a bacci ma ka samu ka zo ka samu sake haka dan alaji ya haƙuri dan alaji amma Allah maimaita wannan mafarkin nan ya maimaita me au